أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله وبعد. bayan mun gode ma Allah ubangijin talikai, muka yi salati hafsa ga shugabanmu annan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna gode ma Allah godiya mai yawa, ya mai da mu musulmai. Muna roƙon kasa domin girman sarautansa ya tabbatar da mu kan musulunci, mu rayu musulmai na kwarai, mu mutu muna musulman da yake ya yarda da su, ya ba mu aljannansa baki daya. Yanwa maza da mata, manya da yara a duniya baki daya, muna ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya sake hada mu karkashin programin nan da muke ce masa khatira the thoughts. Muna tattauna wasu ababai da yake zai mana amfani cikin rayuwar mu nan duniya gabanin mu gamu da Allah. Allah ya ce ma annan Muhammad wa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Ba sabon abu addini, ba sabo addini nan guda nan da annabi bar mana baya, muke tunasar da juna every now and then, saboda mu gyara wasu kuskure da muke yi. Dukkan mu mutane ne, mutum kuma dan tara ne. Idan ana yawaita tuna masa, shi kaga yana gyara ababai. To ubangijinmu Allah ya gyara mana komai. Annan Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ai masa wani tambaya, shi ya bada ansosi guda hudu. Bayan answers guda hudu, mun yi karatun su wani wuri, shi annabi ya kara wasu magaganun da yake shi nake son ni da ku mu yi karatun shi. Shi nake so ni da ku mu yi karatun shi. Waɗannan ababai kuma guda uku suna da muhimmanci. Suna da muhimmanci sosai, in the sense kaman yana danganta ne da rayuwanmu. Mun ba da karatu kuma da dama, rayuwanmu, zamantakewanmu yana count gobe kiyama. Rayuwanmu da junanmu yana count gobe kiyama. Wasu sun fail, wasu sun succeed. Ina kake son ka zamo? Ina kake son ki zamo? Babu shakka ina son zamo cikin wanda suka succeed, successful ones. Na san kai kuma aka nan ne, ke kuma aka nan ne. To yana bukatar mu sa hankali idan annan Muhammad na magana, domin yana magana da kai yake, da ki yake, da ni yake. Idan ba mu sa hankali cikin wannan magana, balle mu gyara zama ba, shi ka gan a tafi kiyama shi ana da na sani, Allah ya kiyaye. Amma idan mun ji maganan annabi mun ka gyara zama, shi ka gan kamar lalle abinda annabi ya zo ya aikatar, abin ya shiga. Amma ba mu ji ba, shi ya yi nashi. In ba mu ji ba, shi ya kare nashi. Ai ma annabi tambaya ne kamar wani hali ne, wani aiki ne Allah ya fi so. Annabi shi kira ayyuka guda hudu wanda yake kowanda ya cikin mu ya iya yi gudu kamar dai mu yi riganganto cikin kenan, domin inda ake challenge kenan, inda ake competition kenan cikin aikin Allah. Amma rayuwar duniya no, ka compete da kanka kaka compete da wani. Sam bari kowai te nashi, za shi bari te, ke kuma tafi naka, kama anyanka, kama abin da kake yi, sa hankali, ka bar duban shi. In kana duban shi baka gan naka, idan baka gan naka kuma baka zuwa gaba. In baka je gaba shi kana hasada wani, kana damuwa, kagan karshe shi ka zama wanda yake shine the biggest loser. Ba compete cikin aikin duniya, ba competition cikin aikin duniya. A'a, aikin lahira shi kowa ke kokari yana gudu wannan ma ba ka yi yadda wani ya yi. A ke yadda za ka yi kai, za ka yi. Balle ma duniyan da yake bai da wani ma'ana, shi mu je muna competition wuri, shi mu ba ta abubuwa.
ababe guda hudu na annabi ya bayar, kowa cikin mu ya yayi gudu nashi, kuma abinda annabi ke so kenan, gudu abinda Allah ya sawwaka ma kai. In dai tsoron Allah da kanshi yace fattaqullaha mastata'tum, gudu kada ka force kanka kana so ka zama mai tsoron Allah. A'a, ana kwantar da hankali ne, ka san kanka kafi kowa, ka yi kokari kana yin abin da ke da kyau gudu yadda Allah ya sauwaka ma, kada ka ketare iyaka, kada ka yi kuma bai kai ba, la tafrita wala ifrat. ababe guda uku nan da annan Muhammad sallallahu alaihi wa sallama yayi magana kai, ko wanda ya zan bashi minti hudu. annabi ya ce man kaffa ghadaba satara Allahu aurata. babban magana, man kaffa ghadaba satara Allahu aurata. hushi ba abin da yake na da kyau bane. akwai sabin da yazo tambaye annabi Muhammad, yace annabi ausini, ina son ka bani advice. sabin na expect annabi ya aje shi ya fara masa magana, yana masa magana, to amma wurin so annabi ba samu wannan. Allah ya bashi wani abu ana ce mishi jawami'ul kalim, magana da yawa shi ya compress su cikin abu kankani shi ya baka, in kai ya kaffasa shi ka ga mana mai yawa. so shi wanga mutum da ya ce ma annabi ka bani advice, shi annabi ya ce masa la taghdab, kada kai hushi. ina gani ba annabi zidni karamin, annabi ya repeat la taghdab. malam mai rawaito ya ce faraddada miraran, annabi ya repeat masa, yana gani la taghdab, ka kai hushi. magana bai san maganan da ke ciki ba, very pregnant the meanings. annabi ya bada bayani na kadan, ya ce ni man kaffa ghadaba, wanda duka zai tare hushin shi, ka yi hushi ka taushe hushin saboda Allah, to satara Allahu aurata, wai Allah ya rufa maka asiri. ka duba amfani ne sare hushi. satara Allahu aurata, me shin nan Allah ya rufa masa asiri. ka sa bin da ake ce mai asiri kuma ba abin wasa bane. wallahi zan Allah ya rufa maka asiri, ka yi komi da bayi, ka gina gida baka da kudi, ka sai lori baka da kudi. na ce baka da kudi, kai ba mai kudi bane, amma abinda masu kudi ke yi shi za ka yi, abinda masu jin daɗi ke shi za ka yi, rayuwar da masu jin daɗi shi za ka yi, saboda rufa asirin Allah. domin komai duka ka taba, komai zo duka Allah ya sa albarka. rufa asiri ba abin wasa bane. abin da yasa yayi mu ba su wasa da wannan addu'a kenan, muwatanci asiri sofu asiri, ba su wasa da addu'ar nan. ba su san ma'anar shi da kyau, kamar yadda mu muka sani yau da muka yi karatu, amma ba su wasa da shi ba. ashe mu ya kamaci mu rika shi da kyau, don magana ne sosai. idan Allah ya rufa maka asiri, wallahi idan Allah ya tone maka asiri, komin kudin ka baka gan komai, komin sarautan ka baka gan komai. ga sarakai yau ana sa su president domin asirin su ya tono. so shi mutum ka kama Allah baka da problem. ya za ka yi ka samu rufa asirin Allah? annabi ga anyan shi, in kai hushi kai ya kattare hushi. baka yadda shaitan ya bar ka aikata wani abu, domin shaitan shi ke kawo hushi. annabi ya gwada hanyoyi daban-daban, ya in ma kai alwala in kai hushi. me yasa? domin me shaitani da wuta an kalce shi, wuta kuma ruwa ke kashe shi. to shin kai hushi shaitan kenan, in kai alwala shi ka zo da wani wuri. annabi ya ce in kai hushi ka zauna in kana sai, domin kana sai ka ga hannu ka ya fara shi, ka iya ka tada shi kai mari gaba daya, amma ka zauna ka gan ku kana zaune hushin nan wai ka kwanta. dukan ga hanyoyi ne na me na sare hushi. wani wuri annabi ya ce me kace a'udhu billahi minash shaitanir rajim. annabi ya ce wanda duka ya tare hushin shi, to Allah ya rufa masa asiri. kagan wai abin wasa bane. muna son hushi tsakaninmu, muna hushi wurin ayyukanmu, muna hushi da yaranmu, muna hushi da manyanmu, mana abu kankani shi kaga komai ya bata, shi kaga ayyukanmu bai tafiya, shi muna mamaki, shi ba mu san kaman abin da ke gudana tsakaninmu.
shaitan ya kawo hushi saboda ya bata aikin mu ne, saboda ya bata mu ne, shi muka mai invite shi da muka yi aiki da hushi mun invite shaitan ya zo ko ya bata mu abubuwa kira, amma muka yi muka tare ya ji kunya shi wuce shi rahman Allah ya nan tsakanin mu shi kagan komai na tafiya, to rufasirin Allah nan kenan. Allah ya sa mu dace. Abu na biyu in ji sunan shi annan Muhammad sallallahu alaihi wa sallama yana cewa wa man kadhama ghaidha ghaidhan, kuma kaman fushi wani ka damu fushi na damuwa sosai shi ka iya ka taushe shi ka rufe shi ka sare shi. Annabi ce walau sha'a an yamdiyahu amdahu, wani hushin da yake inda ka so kai aiki da shi kai, wani mari ne ka samu za ka yi saboda hushi, in ka so kai mari nan ka iya kai don me shi ba wani macho bane, ka yi kai free domin akwai wasu macho ya zuba man ka duba shi shi kai turni so biyu shi ka bari, to ba ka yi yawa saboda shi ka bari. Annabi ba wannan ba, wanda za ka iya kai mishi har ya fadi, in kana son kai mai ka kai masa, amma she ka bar shi kamar da mun kai magana jiya, she ka bar shi kaga saboda Allah kenan. Menene Allah zai maka? Annabi ce mala Allahu qalbahu ridan yawmal qiyamah, gobe kiyama Allah zai cika zuciyanka da yadda, bi ma'ana duk abinda Allah zai baka duka ka yadda da shi. Allah zai baka abubuwa ne kai da kanka ka san kamar lalle Allah ya bani, kuma ka san aikinka ko ya dai bai kai wannan ba. Allah zai baka yadda cikakke gobe kiyama, saboda me ka iya ka taushe wani abin da yake wani yayi maka, da yake da ka so karama ka iya karama kuma, amma shi ka bashi saboda Allah. Dukan ga annabi na gwada mana me za mu yi saboda Allah, menene kamar ci mu yi saboda Allah, saboda mu samu amfani da ke ciki. Kagan ko farko ya ce wai ka tare hushi, idan an ce ghadab da ghaiz duka sunan su hushi, amma stages daban-daban, stages daban-daban. Fushi ya zo light one, ya zo da nauyi, amma kaga yayi nauyi sunan shi ghaiz. Kamar da Qur'ani ya ce maka hurai mutu bi ghaizikum, ba su son su ga annabi, ba su son su ji Qur'ani. Allah ya ce to ku mutu da damuwar da ke cikin zukatanku, hushin nan damuwan nan ku mutu da shi. So shi mutum ka samu kanka cikin damuwan da yake za ka iya kai komi, amma shi ka bari saboda Allah, wai Allah zai cika zuciyanka da yadda gobe kiyama. Kagan ba alkhairin wasa bane. Annan Muhammad shi mana magana, saura muna 3 minutes. Yace man masha ma akhihi almuslim fi hajati, wanda wanka musulmi yana da bukata, shi yana son ka je ka taimake shi biyan bukatar nan, shi ka tashi kuwa ka samu mishi time ka bar naka ka shiga cikin nashi, hatta yusbita, ar ka iya kuwa ka tabbatar mai bukatar shi, ar ka iya kuwa bukatar shi ya biya, ar ka iya kuwa ya samu abin da yake so, yana so ya gan wani kai ne zaka ka taimake shi, ka je kuwa ya gan me shi bukatar shi ya biya kuwa, yaya Allah zai maka gobe kiyama? Je annabi yace athbata Allah ta'ala qadamahu yawma tazillu al-aqdam. Kagan gobe kiyama an yi samsi, mutan da dama su yi samsi, wallahi mutum ya yi mishi kamar ka gaba ya fita kenan, in kai samsi kuma cikin wutan jahannama ne. To wai wannan ranar nan Allah ya tabbatar da kafanka baka samsi, saboda ka taimaka wani bukatar shi ya biya, ba kai bukatan ka ba, ka taimaka wani bukatan shi ya biya. Kiyama abinda Allah zai ma kenan, domin idan an ce kiyama ana batun siratin da za mu wuce kai, wani abu ne siriri, gashin kan mutum guda ya fi wannan kudurkun nan girma. Aka annabi ya ce adaqqu min ash-sha'r, gashi guda cikin kan mutum, ke da kanka cire gashin kanka ka duba ya yake kana gani ne, amma wai na da girma. In za a compare da kudurkun nan ma gashin kanka na da girma, gashi kuma yana samsi, yana bouncing, wani irin kudurku kida. To Allah ya kiyaye mu, ka ketare ba ka san ka ketare ba. Yes, kan shi wani zai samsi domin yana samsi, mutu ya samsi kuma jahannama gabadiyan. To Allah ya kiyaye. To kagan ka taimaki dan wanka bukatan shi ya biya, in ji annan Muhammad, wai Allah zai tabbatar da kafanka gobe kiyama, ran da kowa ke samsi kai za ka tafi ba wani samsi. Kaga ababai guda uku yin su yana da wuya, to amma in kai ya kai alkhairin da ke ciki Allah kawai. So shi muna kira hankalin yanwa duka baki daya, yan waje yan gida, mu duka mu sa hankali sosai. Kiyaman mu shi muke nema, ultimate goal shi muke nema. To anyoyi na nan,
muna gan su kadan ne amma suna da muhimmanci sosai. So shi muna jan hankalin mu kagan bayan akida bayan ibada shi mu'amala zamantakewar mu yana account gobe kiyama. Idan mun yi wasa da shi ya affect negatively sauran ababai, amma idan mun yi shi kuma ne kamata shi ya complement sauran, ya complete su, shi ka yanka mutum ka samu komai zaka aljanna. Abinda muke bukata kenan. Allah ya samu dace inda muka kuskure cikin maganar mu, Allah ya fi inda muka dace, Allah ya sa cikin mizani. Muna roƙo ubangijin mu Allah ya karba muna, ya biya bukata wanga wata, Allah ya sa muna albarka cikin, Allah ya karba mana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى اللهم على نبينا محمد والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.